Allah ne ya kome kenan to daga lokacin hakika ne me hakika shine komai zai iya yiwuwa zaka iya ganin abu mai kyau a mai kyau zaka iya ganin abu mai kyau a mummuna zaka iya ganin mai mummuna a mummuna zaka iya ganin mai muni a mai kyau duk ba wanda ba zai iya faruwa ba amma sandararre ne kekasashe ne busasshe ne wanda duk ya ce a hukunci yanda aka rubuta ta yi haka take ba ta tashi shi kansa ma wallahi bai isa ba in hukuncin ba ta tashi to ai shi ma ba zai iya bin hukuncin ba to da akwai abin da zai fi karfin sa misali kamar an ce azumi kuma shi yana da ulcer in ya ci gaba da azumin mutuwa zai yi an zo da annabi ne ya gaya masa cewa ko kuma Allah ne ya magana da shi ya ce masa to dan ciwon nan ka kyale zai ce maka ayan Qur'ani ne zai bari dole Dolan uwar sama ko ba Qur'ani ne yawa so da haka muna kira ga duk wani muhakkaki musamman wanda ke cikin wannan da'irar ya je hakikarsa duk inda yake idan limamin garin su ko wani shak na garin su suka yi magana da shi masu lamba wuta dodo ka je da kanka ka je ka sa kudi a cikin wayanka sai ka je ka kira ka ce to gashi za ku yi magana da shi hakika za a magana da shi in yaki ka fito gaban jama'a ka faɗa ka ce gashi fa yana son ya ce mu halakakku ne na hada shi da wanda ya halakar da mu yayi magana yaki inda ba gaskiya muke yi ba ana dauka da yawa na rantse ne ya wailan Allah garuri ne da su zakaran ba za su raga ba ina tuba ne ya mai jama ba ba dare ba ji ba da bai zan to zati ba to mun rantse ne da ce shehu namu ba Allah bane muka ce masa Allah ne kuma da rudi ne muke rudan mutane ba gaskiya bane cewa ba komai ne Allah ba to da za su zo garan ba za su raga ba yanzu nan za ka ga ana wasan kura da mutum to amma an san abin da muke faɗi gaskiya ne muna da alƙibla jama'a akwai da muka dosa ba kwa ba ta muke yi ba ku daina ganin mu kamar a wargaje gawo muke kallo in ba baka yadda ba to zo kai magana kallo dubin tsakanin ga fara yawa saboda haka a cikin aiki ake kowa ya sa kaki ya sauke nauyinsa ayya duk abinda nauyinka ne kai kokari ka sauke shi in ya kamata ka ziyarci shehin ka je ka ziyarce shi in ya kamata ka je ka yi hidima ka je ka yi hidima in ya kamata ka ziyarci wani masoyinka ka je ka ziyarce shi in ya kamata ka hidimta masa ka hidimta masa in ya kamata masoyiyarka kai aure da ita kai aure da ita in ya kamata kai soyayya da wancan nan kai soyayya da ita ko da a zuciyarka babu kudurin aure fara MDA ayya su kuma sun ce wai a nisanta a nisanci zina shine a nisanci zina da gangan jiki kada gangan jiki ya zo kusa da gangan jiki to mu ko muna ganin kamar cewa idan zuciya ya shata maka wance ne ko an lullube daga sama har kasa kai kana kallon cikin Ibrahim cikin kake kallo amma wanda ba bai dame shi zuciya ta tsarkaka to ko an yi tsirara sai ya ga ba abin da ya dame shi ina ruwanka to haka ba kuri muke yi ba muna magana ne akan hakika zamanin ta ne yanzu babu mai ƙaryan da zai ce mana wai shari'a yake yi a wannan ƙasan ba gaskiya bane babu mai ƙarya da zai ce mana wai ana shari'a a ƙasan nan babu yawa idan da ba don hakika ba to ai da kafirai suna da yawa to da ku gode wa ubangiji ma ya fito da mu muka ce a san halin da ake ciki domin ba mu ga sallan da za a tsira ba masallatan ba mu gani sun cika ka'idar sallan da har za ta yi nauyi a cikin hisabi da har za ta shiga da shi aljanna ba idan da yawan mutane za ga an cika masallaci bal amma masu amsa tambaya 100 a cikin 12,000 nan mutum nawa ne